da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma a koda yaushe shine yake samun damar domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da muke yi na bayanin yanayin sahabbai da halin su da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya suranta su a cikin littafin sa mai girma, da irin yadda ya faɗi matsayin su da darajar su da kariya da Allah subhanahu wataala ya ba su a zamanto wasu zababbun mutane da Allah subhanahu wataala ya zaba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama su kasance tare da shi, su taimaka masa wajen isar da sakon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. A alkur'ani kamar da muka sha faɗa, cike yake da bayanin suwaye sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wani matsayi ne suke da shi, kuma wani irin abubuwa ne na koyi waɗanda al'umma za su yi koyi da su a cikin rayuwarsu. Mun yi bayani a jiya kan ayoyin da suka zo a cikin suratu Ali Imran, wanda Allah subhanahu wata'ala yake ƙara tunawa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman al-ansar, al-aus da khazraj, irin da yadda suke da kuma yadda yahudawa suka yi kokarin su ga cewa sun bata musu wani kyakkyawar rayuwa da suka samu kansu a ciki, da kuma gargadin su da Allah subhanahu wata'ala yayi cewa in kuka yi musu biyayya za ku kafarta. Sannan Allah ya nuna cewa ba zai yiwu ba sahabbai su koma ga kafirci bayan wasu darajoji guda biyu manya da ya musu. Na farko, ayoyin Allah da ake karanta musu safe da yamma kowane lokaci suna jin ayoyin Allah. Sannan na biyu kuma zamantowar annabi a cikinsu, kasancewa suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a koyaushe. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yurdukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatuhu wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. To Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kiran mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kiran mu'mini cewa da su yi riko da su ji tsoron Allah yadda ya dace su ji tsoron sa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا إذ كنتم أعداء واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da nuna musu irin ni'imar da ya musu da irin darajar da ya ba su. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoronsa, haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta ku ji tsoronsa, ta hanyar ku yi masa biyayya, kada ku saba masa, ku gode masa, kada ku butulce masa. Wannan kira ne Allah subhanahu wata'ala yake yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da duk waɗanda za su zo bayan su ne dai na farko waɗanda kiran ya shafa. Sannan duk wata al'umma da za ta zo ta bi sahun waɗannan sahabbai wajen imani da Allah da manzansa, da imani da alkur'ani da ranar lahira, to ita ma wannan kiran yanzu ya shafe ta. taqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah yadda cancanta ku kiyaye, wato ku yi iyayewa ku ga cewa ba ku bar dokar Allah ba ku fita daga biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ba, ku sanya garkuwa tsakaninku da fadawa cikin fushin Allah ta hanyar yin biyayya gare shi da aikata abin da ya wajabta muku da gujewa abin da ya haramta muku. Kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Anan hani ne na kada su bar wato addinin Allah ko su shiga saban Allah subhanahu wata'ala a kowane lokaci, ma'ana kowane lokaci ku rungumi musulunci, ku rike shi, saboda ai babu mutumin da ya san da zai mutu, bare a ce anan an hana su ne su mutu akan abin da ba musulunci ba, wato an umarce su ne su mutu akan musulunci, ma'ana kamar an yarda su yi wani abu in sun zo mutuwa su dawo musulunci, wanda kuma ba haka ake nufi ba. Kasancewa dan adam bai san sanda zai mutu ba da inda zai mutu. wa tadri nafsun ma za taksubu gadan wa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. babu wani rai da ya san me zai samu gobe,
babu kuma wani rai da ya san a wadda ƙasa ce zai mutu. Hakanan kamar yadda Abubakar Siddiq yake cewa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shirakin alihi, wato kowane mutum yakan wayi gari da safe a cikin iyalansa mutuwa kuma tafi wato igiyar takalminsa kusanci da shi. Wato kowane lokaci mutum kusa yake da mutuwa, tare yake da mutuwa, kowane lokaci zai iya mutuwa. saboda haka ashe idan mutum ya zanto a kowane lokaci zai iya mutuwa, wajibi kenan ya zama a shirye yake kowane lokaci. wannan kaga falata mutunna illa wa antum muslimun, kamar yana cewa koyaushe ku kasance cikin rike da musuluncin ku, domin kowane lokaci kuna iya mutuwa. kar ku yadda mutuwar ta same ku ba a tare ba kuna musulmi ba. ku dawwama a cikin musulunci, ku dawwama da riko da musulunci. sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, dukkan ku haɗu ku rike igiyar Allah. anan ana kiran umma ne gaba daya. da farko dai ana kiran su waɗannan al-Aws wal Khazraj, wanda suka rike musulunci, suka watsar da rayuwarsu irin ta jahiliya ta gaba, ta fadace da yaƙe-yaƙe. to Allah yana ƙara gaya musu ku rike wannan igiyar Allah din, shine ku rike imanin ku da yarda ku da Allah subhanahu wataala da addinin da kuka karba shine musulunci. ku rike shi gaba daya, ma'ana ya zanto abinda zai hada ku zama abu guda shine wannan musuluncin. ku zubar da maganar kabilanci, ku zubar da maganar bangaranci, ku zubar da maganar yare, ku zubar da maganar kowane irin abu. ku dawo ku rike igiyar musulunci jami'an, ku dunkule ku zama abu guda daya. saboda wannan aya ba wai tana kiran cewa kowane mutum shi kadai a karan kansa ya rike musulunci ba ruwansa kuma da sauran abin da sauran musulmi suke. a'a, shi yasa ma a ƙarshe aka ce jami'an, ana nufin dukkan ku haɗu ku zama al'umma guda ɗaya a cure, wanda abin da ya kulle ku shine musulunci. ita ce igiyar da ta rike ku, ce hablillah, igiya ce ta Allah. saboda haka babu batun ta tsinke. duk wanda ya rike igiyar Allah babu shakka ya san ya rike igiyar da ba za ta tsinke ba. man yakfur بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Allah ce duk wanda ya kafirce wa tagutu, wato duk wani abu da ake bauta ba Allah ba, sannan yayi imani da Allah, Allah ce to hakika ya rike igiyar da take mai karfi, al-urwatul wuthqa, igiya mafi karfi, sannan lam fisama laha, ba ta tsinkewa. saboda ubangiji subhanahu wataala anan yana ga musu cewa musulunci shine addinin da idan suka rike babu ranar da za su samu kansu a tarwatse ko sun koma suna faɗacin juna. in kuka ga kun koma kuna faɗa da juna, to ko dai dukan ku kun saki igiyar, ko kuma a'a wasu sun saki sun da suna yakar wanda suka rike ta. amma idan har za ku rike ta, to za ku zama abu ɗaya jami'an, za ku zama abu ɗaya a dunkule. shi yasa a wani go annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd, kada ku koma bayana kamar kafirai. anan ba yana nufin cewa in yi fada a junansu sun kafirta ba, ana nufin za su koma kamar kafirai wanda su sasin su yake yaƙar sashi. saboda in har za su tsaya akan koyarwar musulunci, to babu ta yadda za a yi su zama sun koma irin rayuwarsu ta baya, rayuwarsu fadace da kabilanci da sauransu. saboda Allah subhanahu wataala ya kirawo su da wannan, ce wala tafarraqu, ce kada ku rarrabu, wato kada wani abu ya rarraba ku. shi yasa wannan wala tafarraqu din take ƙara nuna mana cewa atasimu din ana nufin ku haɗu ku duka, ba wai ana nufin kowa shi kadai ya rike ba. in an ce kowa shi kadai ya rike, to wala tafarraqu ko ba ta da wani ma'ana. amma idan ana nufin dukkan ku haɗu ku rike igiya daya, saboda ka kun zama abu daya, yayin da kuka rarrabu, to babu shakka ko dai dukkan ku kun saki igiyar, ko kuma a'a wasu daga cikin ku su saki igiyar sun zama ko sun koma gefe guda. to wannan Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa wannan musulunci shine kadai abin da zai hada kansu. duk wani abin da za su rike da sunan za su samu haɗin kai ba zai hada kansu ba. shi yasa koyaushe in ana son a hada kan musulmi, to shine a dawo kan shi musuluncin, shine zai hada kan musulmi. amma duk wani abin da za a ce za a yi haɗin kai, to wannan haɗin kai suna ne kawai. tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kamar da Allah subhanahu wataala ya sifanta munafikai. zaka gansu kamar abu daya, amma zukatansu daban-daban. a ce mu zo mu abin nan ƙasa ɗaya ta hada mu, to koda mun yadda ƙasa ɗaya ta hada mu, zukatanmu kuma daban-daban, to wannan haɗin kan ba shi ake nufi da wannan haɗin kan ba inda zai je. saka duba duk wata ƙasa a duniya da zaka samu
da ƙabilu daban-daban da mutane masu rayuwa iri-iri, to sai ka samu akwai tashe-tashen hankula tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, ko wannan bangare da wannan bangare. Kowa yana jin shi ba zai yadda a bar shi a baya ba, ko shi ba zai yadda a danne shi ba, ko a cuce shi, ko ana cutarsa shi ba zai yadda ba sai ya nemo kansa haƙƙinsa. Wannan duk inda ka duba a duniya kusan haka ake. Duk ƙasa duk irin yadda ake da'awar ta ci gaba da wayewa da ilimi na zamani, za ka samu cewa akwai wannan. Ka duba yanzu kasar da ta fi kowace ƙasa girma wajen harkar wayewa ta duniya ta ce kasar United States of America, USA. Za ka samu har gobe baƙaƙen fata a ciki kuka suke yi cewa ana tauye musu haƙƙinsu, ana musu wariyar launin fata, duk da yadda ake ganin an ci gaba wajen a ga an murkushe wannan wariyar launin fata, amma ba haka bane. Kusan a hakan ake rayuwa. Za ka samu wasu waɗanda suke kamar 'yan asalin hunudul humur, indiyawa, wanda su ne an asalin ƙasar ma, wanda su aka zo aka samu, to bature ne su ya zo same su. Za ka samu su ma ana nuna musu wariya, kuma suna jin cewa ana nuna musu wariya. To haka nan za ka samu irin wannan. Saboda mai, saboda abin da ya hada din ba wanda zai hada din ne da gaske ba. To haka nan ko ina a duniya in ka kalla za ka samu akwai wannan kaikayin da wannan, sai dai wani guri ya fi wani guri bayyana, amma akwai shi. To bai zai hada mutane shine su rike igiyar Allah gaba ɗayansu. In suka rike igiyar Allah to nan ne za su haɗu. Shi yasa ko musulmi da ake ganin irin rabuwar nan, babu shakka inda za a da a rike igiyar Allah gaba ɗaya to za a haɗu. Amma da zarar aka saki igiyar Allah to kuma kowa zai kama abin da su, kuma da yadda ka kai ka ce za ka haɗa su da kowace irin maslaha, ka ce a zo a dubi maslaha ta ƙasa, a dubi maslaha ta ɓangaranci, a dubi maslaha ta kaza, a dubi maslaha ta kaza, ba za ta haɗa ba. Ana tafiya za a zo kuma wani guri da yake abin nan road cross ne, inda hanya ta rabu. To wani zai ce shi maslaharsa ta yi gabas, wani zai ce ta yi yamma, wani zai ce shi maslaharsa a kudu take, wani ko zai ce arewa take. To za a dare, kowa maslaharsa zai bi. To amma idan ya zanto igiya ɗaya ce take rike da su, to kowa igiyar yake bi, duk inda igiyar nan ta yi nan yake tafiya. Saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya danganta igiyar da kansa, ce bi hablillah. Saboda haka duk igiyar nan inda duk aka nufa tana tafiya ne guri guda, shine Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala shi kadai zai iya hada mutane su zama abu daya. To Allah yana gaya ma waɗannan kabilu na Madina da sauran kabilu na Larabawa waɗanda suka karɓi musulunci cewa to su ci gaba da rike wannan igiyar, ita ce za ta hada su. Da zarar suka sake ta to za su rarrabu, kamar yadda yanzu muke gani Larabawan sun rarrabu. Ba wata al'ummar da ta fi rarrabuwa yanzu a duniya irin al'ummar Larabawa. Ba su da wani abu da za su iya yi su haɗa kansu su yi shi kowane iri, duk kankantarsa. saboda kowa yana da wasu maslaharsa da yake ganin in ya yadda da ya goyi bayan abu kaza to shi zai rasa maslaharsa. Shi ma wanda yana ga in ya goyi baya da ya goya wancan ba zai rasa maslaharsa. Saboda haka suna nan a rarrafe, saboda sai sun saki igiyar. Sannan sai Allah ya tuna musu ni'imar da ya musu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idh kuntum a'da'a, lokacin da kuke masu gaba da juna, kuke magabta a tsakaninku. Fa allafa baina qulubikum, sai ya dawo ya hada zukatanku. To kaga wannan shine hadin kai na gaske, shine zukata su hadu. Wato kaji kana kaunar dan uwanka, kana son shi, kana son maslaharsa, baka son abin da zai cuce shi. Za ka haƙura da taka maslaha saboda tashi. Wannan shine hakikanin haɗin kai, wato zuciya ta haɗu. Amma in ya zanto kowa abin da yake ransa daban, dan ku zo wani hall ya haɗa ku, wata rumfa ta haɗa ku, wani taro ya haɗa ku, amma kowa abin da yake cikin zuciyarsa daban, wannan ba shine haɗin kai ba. Wannan haɗin kai ne da babu inda zai je, ko da an ɗauko shi daga farko ana ganin kamar abin kirki, to babu inda za a je zai tarwatse. Dan abu kankani zai shigo, shikenan sai kowa maslaharsa ta taso, kowa sai tuno maslaharsa. To daga lokacin kuma sai kaga wannan haɗin kan ya wargace. Shi yasa Allah ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Da can kuna abokan gaba, wato ba kwa ga miciji a tsakaninku, kuma a daidai lokacin da kuke cikin wannan gabar da yaƙe-yaƙen wanda ku ɗauki shekaru ɗaruruwa kuna yin su, akwai waɗanda suke son su ga an dawo an haɗe. Akwai waɗanda suka yi ta yunƙuri cikin manya-manyan shugabannin Larabawan a wani lokacin na su ga sun haɗa ƙabilun Larabawa guri guda, sun daina faɗa. Irin su Haram ibn Sinan, irin su Al-Harith ibn Auf, duk sun yi ƙoƙari a cikin waƙe-waƙen su. Zaka ga wannan
waƙar Zuhair ibn Abi Sulma yake cewa wa mal harbu illa ma alimtum wa dhuqtum wa ma huwa anha bil hadith al murajjami, yake cewa ai yaƙi ba wani abu ne sai abinda ku kun dandane shi, kun san shi, kun dandane shi. kuma magana akan yaƙi ba magana ce ta jita ba. wa in tab'athuha dhamimatan, duk sanda kuka tasa yaƙi ƙurar yaƙi, to wani abu ne da kowa zai ji a jikinsa, kowa sai ya ji a jikinsa. tadarra idza darraytumuha fatadhrami, duk sanda kuka tayar da wutarta, to wutar za ta kama kuma za ta kankama, wato za ta ci kuma ta kankama. saboda haka hatta mawaƙansu a wancan lokacin sun yi ta waƙe-waƙe na nuna illar yaƙe-yaƙen da suke yi da irin ɗanɗanar kuɗarsu da suke yi, amma wannan bai sa sun haɗu ba. don haka dan mawaƙi ko wani wanda yake ƙwarin gyara ya fito ya yi hudu ba ya faɗi illar wannan rarraben kai da faɗace-faɗacen, wannan duk ba zai sa haɗu ba. sai wata ni'imar ubangiji ta zo, ita ce musulunci. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. sauraka dalilin wannan ni'ima ta addini ita ce ta sa sai ku kuma ikhwanan, kuka koma kamar yan uwan juna, kamar da kuka fito ciki daya, kamar da nasaba ɗaya ta hada ku. wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, ce da kun kasance akan gabar ramin wuta, kuna kan gabar ramin wuta, wato kuna cikin kafirci da kawai mutuwa ce za ta hana ku shiga wuta. da zarar ɗayan ku ya mutu to wuta zai tafi. fa anqadhakum minha, amma sai Allah ya tsirar da ku daga wannan wutar. saboda wannan aya tana nuna cewa ga halin da wannan al'umma take ciki a farko da kuma irin ni'imar da Allah ya mata. saboda sahabbai al'umma ce da Allah subhanahu wataala ya yi wa ni'ima, suka zamo yan uwan juna, kuma ya hada zukatansu, kuma ubangiji subhanahu wataala ya tsirar da su daga wuta. don haka idan wani yau ya fito ya ce sahabban nan sun yi ridda, sahabban nan sun su huta, kamar yana karyata fadar Allah subhanahu wataala fa anqadhakum minan nar. Allah ya ce ya tsirar da su daga wuta, to ta yaya kuma wani zai zo ya tura su wuta, ya ce suna wuta ko kuma sun yi ayyukan da za su shiga wuta? babu shakka wannan karyata alkur'ani ne baro ubangiji ya sifanta wannan ni'imar da ya yi wa kuma ba wace al'umma da ta ga wannan ni'imar kamar yadda sahabbai suka ganta. dukkan wata al'umma da za ta zo baya sai dai ta bi irin hanyar da suka fi sannan ta samu wannan ni'imar da Allah ya sifanta su cewa sun waye gari cikin wannan ni'ima ce da ubangiji ya cika musu ita har zuwa lokacin da annabi ya koma ga Allah. wannan ni'imar Allah ya cika ta, bai raba su da ita ba, kamar da yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. a yau na cika muku addinin ku kuma na cika muku ni'imata. wannan ita ce ni'imar da Allah ya cika musu, shine ya zama da su suka zama wata al'umma daya, wata al'ummar da kowa yanzu ya san da zamanta a duniya. a da can babu wanda ya san da zaman su, in ma wani ya tuna su to yana tuna wata kaskantacciyar al'umma da ba ta da wani abu da take iya kawowa a cikin rayuwar dan adam. to sai gashi sun zama wani abu wanda al'ummomi suke shayin su. saboda haka wannan ni'ima ubangiji ya cika musu ita, kuma ya tserar da su daga wuta. da haka sun samu wannan shaidar cewa su dai Allah ya tserar da su daga wuta, ya cika musu ni'ima. yayin da wani zai zo ya bata sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yana ƙaryata wannan ni'ima da Allah ya musu, cewa bai yi musu ita ba, kuma bai cika musu ita ba, kuma bai tserar da su daga wuta ba. kaga babu shakka dukkan wani mai hankali wa zai yarda da shi alqur'ani, Allah da yake magana alqur'ani, ko kuma a wannan magana daga baya ta fito ta bata wannan al'umma wadda Allah subhanahu wataala ya mata zabi na musamman. Allah samu dace. to amin suma amin, wallahi saka da alkhairi. tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam, tambayar sa ita ce zai iya yin sallah da zanin da yake da hoton doki ko kuma riga mai hoton mage? duk wani abu da zai dau hankalin mutum a sallah bai halatta ya sallah da shi ba, sawa'un hoto ne ko zane ne ko wasu kaloli ne a jikin kayan da za su rika dan hankalin masallaci. wannan babu dacewa mutum ya yi sallah da irin wannan tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da tufar da a jikinta akwai zane-zane, to yana gamawa sai ya cire ta, ya ce aje a kawo masa rigar abujaneti a abijaham, ya ce domin wannan da nake sanye da ita ta shagaltar da ni a sallata. to idan har shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama
taguwa mai zane za ta ɗaukan hankalinsa, ina kuma ga wani wanda ba shi ba. Abu shakka shi zai fi ɗaukan hankali, ko wani abu zai fi ɗaukan hankalinsa sama da kowa. Saboda haka yana da kyau idan mutum zai yi sallah ya sa kayan da ba za su ɗau hankalinsa ba, ko kuma zai shiga masallaci ya shiga da kayan da ba za su ɗauki hankalin wani masallaci ba. Akwai wani za ga matasa da suke shiga masallaci sallah, zai shiga masallaci shiga sahun gaba ko sahun da yake a tsakiya, ko wani sahu dai wanda akwai sahu a bayansa, ya saka wasu kayayyaki wanda a bayansa sun sha wasu rubuce-rubuce, an yi wasu rubuce-rubuce, wani yana tsaye a bayansa yana sallah, hankalinsa yana tafiya kan wani rubuce-rubucen da yake bayan rigarsa. Kaga anan yana daukan hankalinsa da wani abin da bai kamata a ce ya shigo da shi masallaci ba. Saboda haka baya dacewa yin sallah da kaya masu dauke da hotuna ko zane irin wannan. To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin ko akwai ingantaccen hadisi da ya ce cin dabino guda 6 da safiya na kariya daga dukkan shari? Akwai hadisi sahihi yana cikin sahih bukhari da muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasabbaha bi 7 tamaratin ajwa, akwai wata riwaya min tamaratil madina lam yadurruhu as-sum wala as-sihr zalika al-yawm, cewa duk wanda ya wayi gari ya ci da sassafe ya ci dabinan ajuwa guda 7 daga dabinan madina, to wani sihiri ko wani dafi ba zai cutar da shi ba a wannan ranar. Wani hadisi ne sahihi kamar da kuka ce yana cikin sahihai. Kuma malamai sun tattauna batun cin dabino din. A cikin hadisan an kayyade dabino da cewa ajuwa, kuma an kayyade cewa dabinan ajuwar madina, tunda ajuwa din ana iya samun wadda ba ta madina ba ajuwar madina. A wata ruwaya ce mai bayyana labataiha, wadda take cikin iyakokin madina. Malamai suka ce wannan yana yiwa wata albarka ce ta musamman Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin wannan ajuwa ta madina, wanda ta sa in mutum ya ci dafi ko sihiri ba zai cuce shi ba har garin har yamma ta yi, zalikar yin wannan yinin gaba daya. An ce yini ana nufin daga safe har zuwa faduwar rana, babu wani abu da ya shafi sihiri ko dafi da zai cuce shi. Wasu sun ce wani albarka ce ta musamman Allah subhanahu wataala ya ga dama ya sanya a cikin shi wani ajuwa na madina, saboda haka sauran wani dabino duk da za a ci ba zai samu wannan khasiyya ba. Suka ce musamman ma cewa 7 in har ya zanto a jikin dabinan yake, to dalilin da zai sa sai an kayyade shi da adadi 7. Ana iya cewa wanda ya ci dabino kawai ba tare da an ce guda 7 ba, tana yiwa ya ci sama da haka. Da abu da ake bukata shine sinadarin da yake jiki ya masa amfani wajen ba shi kariya. To wannan kayyadewa da 7 din, adadin 7 din da aka ce 7, sai nuna cewa wani abu ne wanda yake kawai daga Allah. Mutum ya ci to zai samu wannan falalar. Wasu daga cikin malamai suna ganin kowane ma irin dabino, ba wai lalle sai ajuwa ba. Suna ce su kaga wannan su suna ganin khasiyar, wato abin da yake sawa a samu kariyar daga shi jikin dabino ne, ba wani abu ne na musamman da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya sanya shi a jikin ajuwar madina ba. A'a, a shi dabinon abin yake. Saboda haka kowane dabino ne mutum zai ci 7 da safe, to wannan sinadarin da zai ba da kariya daga dafi da kuma sihiri yana jikin wannan dabino. Akwai cikin malaman da suke da wannan ra'ayi, sai dai nassantawa za ga hadisan suna nassantawa akan ajuwatul madina, wasu ma su ce ajuwatul aliya a faɗi wani bangare na madina, wasu kuma su ce ma bayyana labataiha. Wannan yana nuna ƙayyade abin da madina. Sannan kuma kowane za ka ga in akwai riwaya da ta zo tamarat ba tare da ajuwa ba, amma da yawa sun zo da batun ajuwa, wanda kuma an san ka'idar hamlul mutlaq ala muqayyad a gurin malamai cewa in ya zo a wani guri ba da baibayi, wani guri ya zo da baibayi, to ana daukan mai da baibayin ne a yi wa shi wancan mara da baibayi da shi. saboda haka za mu kayyade wancan tamarat da ya zo a cikin ruwayar da babu ajuwa da ruwayar da ta zo da ambatan ajuwa. saboda haka abu ne dai ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. to sai sakon Aminu Garba daga Katsina, shi kuma yake cewa malam yin kabbara bayan an gama karatun suratul duha har zuwa karshen suratul nas
shin yin hakan sunna ne, domin ya ga ana kafa hujja da hadisin da wahayi ya dauke wa manzo sallallahu alaihi wasallam na wani lokaci har zuwa lokacin da aka saukar mashi da suratul duha sai yayi kabbara. A'a, ba suratul duha ba, wannan shi ban san wani hadisi yake kokarin ya kawo ba. Hadisin fatratul wahyi ba suratul duha ce ta sauka ba, suratul muddassir ce, ya yi al-muddassir, da kuma an san suratul muddassir tana sama da suratul duha, so ba zai zama hujja ba. kuma shi a hadisin fatratul wahyi ban ga akwai wata kabbara ba wata kabbara hadisi abin nan, hadisi ba wani hadisi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta da su waɗannan kabarbari. akwai cikin makaranta akwai wanda aka ruwaito daga gare shi har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. akwai ruwayar Ahmad ibn Muhammad ibn Qasim al-Bazzi yake cewa ya karanta wa abin shi kuma ya ruwaito daga Ikrima ibn Ismail, shi kuma ya karanta wa Ikrima ibn Suleiman, shi kuma ya karanta wa Ismail ibn Abdullah, ya karanta masa karatun alkur'ani sai da ya zo daidai waɗannan surori wa duha, sai shi wannan abin Ismail ibn Abdullahi sai ya ce da shi, na karanta wa Abdullahi ibn Kathir. Abdullahi ibn Kathir ɗaya daga cikin makaranta ne na alkur'ani, daga cikin waɗanda suke da kira'o'i nan guda 7. ibn Kathir, qira'at ibn Kathir yace na karanta masa da nazo daidai wannan wadduha sai ya sani in yi kabarbari har zuwa nasi. shi kuma yace shi ma ya karanta wa Mujahid shine almajirin Abdullahi dan Abbas, Mujahid ibn Jabr, shi ma na karanta masa, shi ma da nazo daidai nan sai ce in yi kabarbari har zuwa nasi. shi kuma yace shi kuma ya karanta wa Abdullahi dan Abbas, shi kuma Abdullahi dan Abbas yace da shi yayi kabarbari har zuwa nasi da yazo daidai wadduha. shi ma kuma Abdullahi dan Abbas yace ya karanta Ubay ibn Ka'ab, shi kuma Ubay ibn Ka'ab yace ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya umarce shi. to wannan ruwaya ce wacce take mai rauni. shi wannan al-Bazzi din duk da cewa qira'a malami ne wanda yake karbabbe, qira'arsa karbabbe ce, sai dai kuma a hadisi yana da rauni. akan samu malami yayi fice a wani fanni kuma ya zama yana da rauni. to a harkar hadisi ya zama yana da karfi, amma harkar qira'a ya zama yana da rauni, kamar al-Amash Sulaiman ibn Mihran. a harkar hadisi gangaren ne, amma a harkar qira'a kuma qira'arsa tana da rauni. to haka shi ma wannan Abdullahi abin nan, shi ma wannan Ahmad ibn Muhammad ibn al-Qasim al-Bazzi, shi ma haka yake a qira'a yana da karfi, amma kuma a hadisi yana da rauni. ta yiwu ya ji hadisin ne zuwa kan Mujahid ko kuma kan Ibn Abbas, amma sai ya ɗaukaka shi zuwa ga, jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. amma dai qira'ar ta shahara, wato kabarbarin sun shahara a gurin makaranta, musamman waɗanda suke makaranta qira'ar Ibn Kathir, qira'ar Abdullahi ibn Kathir. wannan a qira'arsa su waɗannan kabarbura sun shahara. sauraka mutumin da yake yin qira'arsa, wanda yake yin qira'ar shi Ibn Kathir, to ya halatta in yayi waɗannan kabarbarin daga suratul duha har zuwa nasi, ya halatta. amma wanda yake yin wata qira'ar ba wannan ba, wadda babu waɗannan kabarbarin a cikin, kamar qira'ar mu da muke abin nan al-Maghrib al-Arabi ko ta al-Mashriq al-Arabi, ko waɗanda muke anan muna yin qira'a ta Nafi' da kuma qira'a ta Hafs, qira'a ta Asim ta hanyar riwayar Hafs. amma su wannan qira'o'in su babu waɗannan kabarbari. haka wanda yake karanta warshu ba magana yayi, ko yake qalun qira'ar bin riwayar qalun ko riwayar warsh an-Nafi' babu magana yayi wannan kabarbari. ko wanda yake riwayar Hafs an Asim, shi ma babu wannan kabarbari a cikin abin. amma wanda yake karanta ruwayar kamar Ibn Kathir, shi wannan in yayi babu komai don ya tabbata a qira'ar shi Ibn Kathir, sawa'un daga Mujahid ko kuma daga shi kansa Abdullahi dan Abbas, sun yi waɗannan kabarbari. to masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa.
shirin namu zai dora bayan hutun takaitaccen lokaci na haka sai ku dakace mu. Turkashi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a yau, Rahama at 4 daga karkara, wasan dambe da sauransu. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa. Da zarar ka yi alaƙa da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube, za ka samu shirye-shiryenmu kamar Maza Gumbar Dutse, wasan kwaikwayon saman duniya. To shi kenan, ka bani dama zan yi tunani. Malam na fita. Amma ko dai bata kyauta ba. Labarai da rahotanni. Ƙasar nan duka mu ne a gaba wajen ba da samfur. Shirin fatawoyin Rahama. وتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Ku dai ku kasance da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa. Mu da dawowa ta cikin shirin namu na fatoyin rahma inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. To tambayar mu ta gaba malam ta zo daga wanda yake cewar game da karatun Alkur'ani. Yake cewa akwai wani abu da yake sunna wanda ya gama karanta Alkur'ani zai aikata a nan take bayan kammala karatun nasa. To sai wata tambaya ta biyu ita ma da take kusan alaka da wannan, shi kuma yake cewa menene ya inganta mutum ya yi bayan ya gama tilawar Alkur'ani ga baki daya, sannan kuma wannan addu'a ta karshen bangon Alkur'ani ta inganta ta bayan an gama karatun. To tambayar sa ta karshe ita ce za ta ansa sauran tambayoyin na farko. Babu wata siga ta addu'a da ta inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an sauke Qur'ani an yi khatma. Babu wata siga kayyadajjiya da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi ko ya ce ayi in an yi sauka ta addu'a ta musamman. Amma yin addu'a bayan sauke alkur'ani wani abu ne da ya tabbata a cikin aikin magabata. In sun yi sauka sukan yi addu'a bayan sauka ga kansu da kuma iyalansu, kamar yadda ya tabbata daga Anas dan Malik cewa yana yin haka. Anas dan Malik in yayi sauka yana tattaro 'ya'yansa da iyalansa ya yi musu addu'a bayan sauka. Haka ne ya tabbata daga aikin wasu daga cikin magabata kamar Utba ibn Abi Lubaba, kamar Mujahid ibn Jabr, kamar Al-Hakam ibn Utayba da Sufyan ibn Uyayna. Duk an rawaito cewa idan sun kai karshen khatma sukan yi addu'a, suka roki Allah bukatunsu, su roki Allah falalarsa ta duniya da ta lahira. Imam Ahmad yana daga cikin wanda yake fatawa da wannan cewa yana da kyau, kuma babu komai da mutum ya yi addu'a bayan ya yi khatma. Kuma ko ba komai ba, karatun alkur'ani yana daga cikin ayyuka masu kyau, ayyuka na kwarai. Da haka kuma ayyuka na kwarai ana tawassuli da su wajen neman Allah subhanahu wataala ya karbi addu'a idan mai addu'a yana yi. Saboda haka in mutum ya yi karatun alkur'ani ya yi al'amalus salih, don haka yin tawassuli da shi wajen neman biyan bukatar sa wani abu ne mai kyau. Ya tabbata cikin hadisin Imran bin Husayn, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bina iqra'ul qur'ana was'alullaha bihi, ku karanta alkur'ani ku roki Allah da shi. Saboda haka idan mutum ya karanta alkur'ani ya sauka ya yi addu'a bayan wannan ya yi abu mai kyau. Amma babu wata siga kayyadajjiya da aka ce ita ce zai yi. In mutum ya yi a sallah ma babu komai, ta ya gama karatun alkur'ani don shi ya tabbata cewa suna yi a sallah bayan sun gama karanta suratul nas kafin ruku'u sai su yi wannan sai su karanta addu'a duk da suke bukata a wannan lokaci. To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa da Allah malai yana buƙatar sanin hukuncin masu kasuwancin sayan kayan da hukumar custom ke yin gwanjansu, shine ke tambaya akai. Mun sha magana cewa kayan da aka karbe su a musulunci mutum ya mallaki abu ta hanyar da ta halatta, wato kaya ne ba kwatar saye ba satar saye ba na wani bane, nashi ne mallakar sa ne, to baya halatta a raba shi da wannan kayan
a kwace masa. A wannan a musulunce duk abin da aka kwata daga hannunsa a musulunce ba halal ba ne, kuma in wani ya saya ya sayi kayan da ba nashi ba. saboda haka in aka je lahira wannan ballin ya tashi to da zai tsaya shi ma a yi hisabi a gaban Allah tsakaninsa da shi. Hukuma tana iya karɓar haraji daga mutane, da mun sha faɗa wannan cewa idan ya zanto abinda za ta yi wa mutane na ayyuka wanda za su amfana da shi ba ta da kuɗin da za ta yi, tana buƙatar kuɗin da za ta yi, kuma in ta karɓi wannan harajin za ta yi wa mutane aikin da shi saboda ba ta da kuɗi a cikin lalitarta, to babu laifi a karɓi kuɗin a yi wa mutane aiki da shi, amma ba a ƙwace musu kaya ba. wannan musulunci bai zo da wannan ba. in ma doka ce ta ƙasa ta ce haka, to a musulunci in shi muke magana a kansa, to shi musulunci bai amince da haka ba. aka kai musulmi in ka sai wannan kaya ka sai kayan wani da aka kwata daga wajensa ba bisa haƙƙin shari'a ta musulunci ba. aka kace ka yi kasuwanci zai saya da wanda zai saya a hannunka, in wani ma ka saya ya san cewa kayan kwace ne ka sayar masa, shi ma ya shiga cikin layi. to ne ke malam tambayar akan gona ce wadda aka yi da kuɗin sadaka, ma'ana aikin noma ne aka yi da kuɗin sadaka da mutane ke bayarwa a masallaci domin ci gaba da karasa ginin masallacin. to shi ne ke tambayar malam, shi ma wannan noman za a fitar masa da zakka? duk abin da yake ba na mutum ba ne, ba mallakar wani mutum ko wasu mutane ba, mallaka ne na al'umma, to ba a fitar da zakka a cikinsa. dukiya komin yawanta, in ta dukiya ka ta waje an ce a fitar da kuɗi daga zakka da kuɗin gwamnati, ba wai bai kai yawan zakka ba, ya ma wuce in ana wucewa. amma ba saboda wannan na kowa da kowa ne, daman na mutane na miskinan ne, to haka na ita wannan gonar tasu ce, in aka girbe su ake rarraba, to kuma ka ce kafin da zakatuwa zaka ba su dai zaka kuma ba. so abu in ya zanto na al'umma ne, amma in ya zanto naka ne ko kuma a'a ko wata kungiya ce kuka haɗu kuke yi don amfanin kanku ba don ku raba miskinai ba, wannan shine za ku yi wa zakka. to shi ma na tambayar tasa akan noman ne, yake cewa ya yi noma kuma lokacin girbi ya yi, sai wasu 'yan uwansa suka zo gonar, kowa ya ɗibi abin da zai iya ɗiba a cikin wannan kayan amfanin gonar. to shi ne ke tambayar malam, idan sun gyara kowa sai ya rika tambayar cewa mudu nawa ya samu a wannan abin da ya ɗauka a gonar tashi don ya san yadda zai fitar da zakka. to shi ne ke cewa malam, ko kuma lissafi kawai zai yi da iya abin da shi ya mallaka ba wanda suka ɗiba da ba. zakka kana fitar da abin da yake mallakinka, abin da ya zan ba mallakinka ba ne ba ka lissafa da shi. mutum ya yi noma amfanin ya nuna, sai ko aka sace ko ya bayar kyauta ko wani abu, in ya zo girbi abin da ya girbe ya cashe shi zai yi wa zakka. amma abin da yanzu ba mallakinsa ba ne, na wani ne, to wannan baya cikin abin da zai fitar da zakka. to sai shi kuma ne ke cewa malam yana buƙatar ƙarin bayani dangane da halacci ko akasin hakan game da shigar ma'aikaci tsarin inshorar lafiya ta gwamnatin tarayya. yake cewa wanda a yanzu har ta kai wasu daga cikin jihohi ma sun fara kwaikwayar irin wannan tsari, sannan ya ce akwai makamanciyar irinsa shi kuma wanda ba ma'aikata ba ne suke yi, wanda ake kira da retainership. shi kuma wannan tsarin zai ba wa mutum damar biyan kaso 10 ne cikin 100 na dukkan abin da aka yi masa caji a asibiti bayan ya ga likita, wanda hakan yake hadawa da magani da sauransu. ya ce za a rika daukar wani abu a cikin albashin mutum, su kuma waɗanda ba ma'aikata ba za su rika biyan wani adadi ne na kuɗin lokaci bayan lokaci. to sai ce amma dai shi na gwamnatin tarayya har yanzu ba su fara ciyarwa ma'aikatan, wato cirarwa ma'aikatan kuɗi ba sai nan gaba, sai dai kawai wannan kaso 10 ɗin da suke biya zuwa yanzu. shi kamar yadda muka sha faɗa, shi tsarin inshora yana kama ne da caca, domin kai ne za ka biyan kamfani wasu kuɗaɗe akan cewa idan wani abu ya same ka, kai kuma wannan kamfanin da kake biyan kuɗaɗe shi zai ɗauki alhakin wannan abu da zai same ka, ko asara ko kuma in ta lafiya ce, rashin lafiya da sauransu. idan babu wani abin da ya same ka, shi kuma wannan kuɗin ya zama nashi, ba ka da damar ka je ka cewa to yanzu ni na rayu shekara 10 ba wani cuta da na yi da ta ci kuɗi sauraka a damar da kuɗi na, a'a ya zama mallakinsa, nasa ne, abin halal ne a gurinsa, shi ya ci kayansa. kai kuma inda yau za ka yi rijista, gobe wani abu ya zo dingime mai wanda za a kashe kuɗi da yawa a kanka, to dole ne shi ko kamfanin ne ya kashe wannan kuɗi,
ko da kuwa kai abin da ka sa bai takara karya ba shine zai yi wannan asara. Saboda haka tsakanin ku biyu ko dai su yi asara babba kai ka ci riba babba, ko kuma kai asara babba su ci riba babba. A haka ake shiga cikin wannan akadi, cikin wannan yarjejeniya. To kaga wannan abin da yayi kama da caca ce zaka shiga ko dai ka ci riba ko a ci riba a kanka, ka yi asara, ko kuma wancan ya yi asara kai ka ci riba. To duk abin da yake irin wannan musulunci bai da shi ba. Akwai garari a ciki, akwai kimar a ciki. Garari ba ka da tabbas cewa abin da kake basu za ka buƙace shi. In inshora ce ta kaya ko ta motoci ko ta kamfani, ba ka da tabbas cewa za ka mori abin da kake sawa na kuɗi. Su ma kuma ba su da tabbas cewa ba za su yi asara ba. Tana yiwa wani abu ya shigo nan da nan kuma su kuma a buƙaci wasu kuɗaɗe da yawa a wajensu. To musulunci bai da irin wannan tsari ba ko kaɗan. Saboda wannan nau'uka na inshora, tsawon ta kasuwanci ce ko ta lafiya ce ko ta rayuwa ce ko ta wane ne, wadda take haramu ne saboda wannan gararin. To amma in ya zanto wani system ne da ƙasar ka ta zo da shi kuma ta sa ka kaki ko kaso, zama na duk wani abu naka ba za yi yiwu sai kana da takardar inshora. To kaga wani abu ne da ya fi ƙarfinka, ba ka da zaɓi a nan, ba kai zaɓi ka shigar da kanka ba. Haka an shigar da kai abin da yake haƙƙinka in ya kama ta wannan inshora za ka karɓa. Shi ma wasu malamai suna ce ba za ka karɓi sama da haƙƙinka ba. Inda za su baka fiye da haƙƙinka, abin da kai kasancewa ka kashe, to bai halatta ka karɓi sama da abin da ka san ka kashe ba. In wani ne ya yi maka laifi aka haɗa ka da kamfanin inshora ya biya ka saboda shi yana da inshora, to nan ma za ka karɓi haƙƙinka cikakke, tun da kai ba kai ka haɗa kanka da kamfanin ba, shi wanda ya kake bi haƙƙi shi ya haɗa ka da wannan kamfani, za ka karɓi abin ɗinka. Amma in wani abu ne za ka yi ajiya ce za ka yi, idan wani abu ya tashi a cikin ajiyarka za a yi maka. Ran da duk ka nemi a baka kayanka, za a ɗauki kayanka a da maka da shi, wannan babu laifi. Idan retainer shi da kake magana kuɗi ne za ka ajiye, in ka je asibiti a ciki a sayi biya ba kuɗin magani da sauransu da kuɗin ganin likita, goma in ka da maimakon ka rika zuwa wata rana baka da kuɗin sai kake ajiyewa a wajensu. Amma yau in ka ce za ka fita daga tsarin, za a duba asusu a ce to daman kana da canji 10,000 ga 10,000 ka, to ya halatta wannan. Ajiya ce kake yi kana karɓa lokacin da bukata ta taso, wannan ya halatta. Amma in ya zanto in ka shigar ta shiga kenan, sawa'un kana da bukata baka da bukata, wannan kuɗi sai an ci su. In yau ka ce kai ka fasa da wannan tsarin, za ka ci gaba da sauran tsari, to ba za a da maka da cancin ka ba, an cinye, to wannan haramun ne. To sai shi kuma ne ke malam, su ma'aikatan gwamnati ne, amma idan suka ba da kwangila sai a ba su wani abu daga cikin kuɗin aikin, sai kaga ana kiransu ana cewar ga wannan na aikin kaza da kaza ne da suka bayar. Shi ne ke tambaye malam, shi menene halaccin wannan kuɗin da ake ba su? Baya halatta, domin cin hanci ne. Kai ma'aikacin gwamnati da kake ba da kwangila, wata amana ce aka ɗora maka, ta kaga ka tsaya ka ba da kwangila inda ya dace kuma an yi aikin da ya dace. Ka ba da kwangila yadda ya dace da inda ya dace kuma aka yi aikin da ya dace. Yadda ya dace, ba a tsula kuɗi ba, an sa kuɗin daidai abinda ake ganin cewa ba a cutar da gwamnati ba, ba kuma a cutar da shi dan kwangila ba. Ribar da aka bashi ta cancance ya samu, ta ma kuma gwamnati ba a cuce ta ba. Sannan kuma a inda ya dace ka ba wanda ya dace da aikin, ba wani saboda kusanci da kai ba, ko kuma saboda abokinka ne ko wani abu ya sa ka bashi, amma ba wai cancanta ba. A ka ba da shi a inda ya dace, sannan an yi yadda ya dace, ka tsaya ka kula da aikin, cewa aikin nan yadda aka ce ga yadda ake son shi kuma aka yi yarjejeniya akan a yi shi a haka, ka sa ido an yi shi akan haka. Wannan shine amanar da aka dora maka. To amma in ya zanto za a samu wani hasafi a yi maka, to kaga shi kina an saye ka. Na farko dai ba za ka ba da shi ga wanda ga yadda ya dace ba. Za ka iya tsoga kuɗi saboda hasabin da za a yi maka kai ma ya zama da ɗan kauri. In ka ba da kwangila mai kauri, an tsoga kuɗi, don haka kai ma abin da za ka samu yankan da za a baka sai zama to yana da yawa. Kaga tun daga nan barna ta shigo. Sannan za ka ba da shi ga wanda kasancewa zai baka, ba za ka ba da shi ga wanda kasancewa ba zai baka ba. In ka ba shi ba zai baka, to gobe ba ka ba shi ba, to kaga nan ma ba za ka yi gaskiya ba. Sannan kuma in an yi aikin nan, tun da ka san cewa ka zabciri wani abu na kuɗin, watakila ma ka cinye masa ribar, shi ma sai ga
to in ya ce zai yi aiki bisa sharaɗin da kuka yi to aikin nan shi kuma zai fada ciki zai shiga, saboda haka sai ya rage kwalitin abin da yadda aka ce a yi shi don ya zama ya dawo da kudin har ya ci riba, kai kuma ba ka da ikon ka yi magana don ka kwace masa abin da zai yi aikin da shi ka sa aljihunka. To kaga duk dai barna ta shiga anan, ai shi ne abin da ake ta yaƙa na cin hanci da corruption da sauransu. Shi yasa duk ayyuka in za a yi sai ga cewa an yi aiki ba zai shekara ɗaya ba sai ga ya lalace, saboda shi kansa dan kwangilan abubuwan da aka biyo shi da su zai ba da kuɗi kafin a bashi kwangila sai ya kashe kuɗi, bayan ya ba da kuɗi an bashi kwangila sai ya kashe kuɗi kafin a fara ma bashi kuɗin da zai aiki, sannan in ya gama sai ya kashe kuɗi kafin ya karɓo kuɗinsa. saboda duk kuɗin za su tafi anan, haka shi ma tun farko sai ya gaba zai saki jiki ya yi aikin da yake mai kyau ba, saboda kai ya zo ƙarshe ya kwana a ciki kuɗinsa ma ba su fito ba. To da haka ne duk aka kashe ƙasa, aka kashe komai na ƙasa, komai ya lalace, komai ya gashi ana yinsa ba inganci. Ta yaya za a irin wani aiki ya halatta? Saboda haka duk wanda ya san yana karɓar irin wannan kuɗi sun cewa yana karɓar kuɗin haramun, ko wane ne shi. To sai shi kuma ne ke cewa malam, menene hukuncin malami mai karanta da ɗalibai wanda ba iya samu ya kwabar na syllabus ɗin shi a cikin zangon karatu? Ya ce a kowane zango da ya yi karatu ana ba da sati 12 zuwa 13, sannan gwamnati ta tsara cewa a kowane zangon karatu akwai abubuwan da ya kamata a koyar da ɗalibai, amma shi kuma duk yadda aka yi baya iya kammala abin da aka bashi din a cikin zangon karatun ga ɗalibansa. Sannan a tsarin karatun da zarar an riga an wuce wannan zangon to babu dama a koma baya domin kammala wancan zangon kafin a dora. Wannan sako daga Sani Garba daga Jalingon jihar Taraba. To ɗayan biyu ne yake faruwa. Na farko yana faruwa ko da ko ba sosai ba, na biyu kuma shi ya fi faruwa. Na farko akan samu wani lokaci shi syllabus din, waɗanda suka zauna suka rubuta syllabus din ba su yi la'akari da abubuwan da suka ce a karantar ba. Wannan course outlines na ake bayarwa, a ce course kaza za a karantar da kaza da kaza da kaza, ba su yi la'akari da lokaci ba da girman abin. Watakila ma waɗanda suka zauna suka rubuta wannan kanin labaran shi abin da za a karanta din ba fagen su bane, ko ma fagen su ne watakila ba su kware a ciki ba, to karshe za su rubuta wani abin da ba zai yiwu ba a cikin waɗannan satukan a karance su. To sai ka ga malami in yana so ya karantar da kowace matashiya da aka bashi, in yana so ya bata haƙƙinta na karantarwa ɗalibai su gane, to sai ya ɗauki lokaci, sai ka ga lokacin ya ƙure ba tare da ya iya gama wannan abubuwa da aka bashi course outlines din ba ya gama su gaba daya. To wannan yana faruwa duk da cewa ba shi yafi yawa ba. Sannan wani lokaci shi malamin shi yake da kasala, ko dai ya zo lokacin da ya kamata a yi karatu ta hira da ɗalibai har lokacin da aka bashi ya wuce, bai tsaya yi karatun ba, ana ta hira a tsokani wannan a ja wannan da hira, a ja wannan da labari, ya ba su labari su ba shi labari, lokaci ya wuce bai yi karatun ba. Ko kuma ya zanto baya zuwa, ko ya zanto yana zuwa a makare, duk tana faruwa. Ko ya zanto shi kansa abubuwan da aka bashi ya karantar bai gama iya sanin su sosai ba, don haka dole ya zazzabo su wanda yake ga laushi-laushi ya karantar, sauran kuma ya watsar da su. To duk wannan shi ya fi faruwa na ƙarshe din nan, wato ya zanto daga wajen malami saboda ko dai rashin bawa lokacin da aka bashi muhimmanci, idan ya zo maimakon a yi karatu sai ya bata shi wajen hira da jan ɗalibai da labarai da sauransu. To kaga wannan shi yake cin amanar ilimi. Hakanan in ya zanto zai ki zuwa, an bashi amma ba zai zo ya koyar ba, saboda har lokacin da aka bashi ya kare bai zo ya koyar ba, don haka dole ne term ko semester ta kare ba tare da an samu karatun da ake so ba. Kaga nan shi ma ya ci amanar ilimin. Ko kuma ya zanto bai san kan karatun ba, shi kansa an bashi an ce koyar da kaza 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 kaza, amma cikin abubuwan da shi kansa bai san yadda zai je tara data din da ta shafi wannan aiki ba, don haka sai ya zo ya yi ta tsallake, ya zaɓo ne ya bar wani, ya zaɓo ya zaɓo. Kaga wannan shi ma cin amana ne da ilimi. Ya kamata abin da ka san ba za ka iya ba tun farko, in aka jingina maka ce a'a wannan ba zan iya shi ba, a bani kaza shi na fi iyawa, domin ya zanto an ba da ilimin cikin wato tsafta. To sai sakon Muhammad Khalid Fantuwa yake cewa malam, mutum ne aka sa shi yana limanci ya ja sallah wadda ake yi a asirce, da kuma aka zo wadda ake yi a bayyane karatunta sai ya ki shiga, da aka matsa mai sai ya ce shi aiko karatun Fatiha ma bai iya ba, haka duk ya yi sallolin baya da mutane. To shi ne ke tambayar malam ya hukuncin sallar da suka yi da shi a baya din. Sallolin su ta yi, suna da san cewa haka yake ba,
so haka sallolin da suka yi a baya duk sallolin su sun yi ba sai sun sake maimaitawa ba, amma shi ba ya da sallah sai lokacin da ya koyi karatun fatiha, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. saboda in ya zanto bai karanta ta ko bai iya karanta ta ba yake sallah, ba shi da sallah. su tunda ba su sani ba suka bi shi sallah su ta yi. kamar mutum ne baya da ɗahara yana zaton yana da ita, ya zo ya yi wa mutane limanci, to su sallah su ta yi. shine in ya tuna cewa ba ɗahara ya yi sallah na shine zai sake sallah, amma ba wai su za su sake sallah ba. to mala Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka da wannan muka ga karshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu na fatoyin rahma ta hanyar aiko da rubutaccen sakon text ko kuma sakon whatsapp a kan lambar waya 0703604145 ko kuma cikin adireshin email na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin mu na fatoyin rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu, babban malami a tsangirar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum.